Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Ruwa akasi da mabuɗin duk da ana da wada. Lorin kai dare. Umar kai muke jira ka kawo kuɗin nan. Na zo na ga babu miliyan 10 a ciki. Ko dai kai yi amfani da su? Wallahi ya labe ni babu abin da ne da su. Hajiya ya kika je lokacin da aka ce miki kuɗin ki a bata? Malam ka rufe mun baki. Ina so in san wani abu ne akai. Wannan ai zancen banza ne zancen wofi. Ni ne lauya mai zaman kansa. Daga Majalisar Ɗinkin Duniya aka turo ni. An shiga uku. To shikenan na barki a ukun amma zan dawo. Da Allah malam yi min shiru. Karima me zaki ce akan zargin da ake wa Umar? A gaskiya akwai makirci a cikin wannan al'amari. Amma me yasa kika ce haka? Yanda akawunta yake tafiye da al'amuransa cikin tausayi da gaskiya, ba yadda za a yi ya ci wannan kuɗin. Yawwa, ke kuma kina ganin Umar shi ya dauki wannan kuɗin da ake zargin sa? Ba Umar bane ya saci kuɗin nan. Ni na san inda kuɗin suke. Yawwa, na gode. Yawwa, Hajiya na dawo gare ki. Fitar min daga ofis. Dole ne a bar ni na yaki na. An shiga uku. Me yasa kake son ka kare shi? Saboda gaskiyarsa. Bai da mutunci fa. Mutuncin da yake da shi ne yasa baki ganin girmansa. Idan ka ƙara bakin ɗinsa, zan ce da kai aka haɗa baki aka sace min kuɗi.